Rashin miyamma. Salamu alaikum malamai. Alaikum salam. Dama mai magani ne ya zo muku talle. Duk matsalar da ke damun ka ciwon mara, shawara, typhoid, atini, basir. Birtin kai ina da shi. A jaraba an sa maganin nan yana yi dan gado ne ni. Akwai na sun dan masu. Kace? No. Allah ya kamata mu gwada maganin nan mu ko yana ji. Ba mu dai magani. Me ya wuce? Naira 100 ne ba tsada. A jaraba an sa dan gado ne ni. Allah ni baka da magani na, baka da wani magani. Me ke damun ka? Abin da yake damuna. Me matsalan ka? Ina da maganin ka. Ban 5,000. 5,000? Ni kaina in ka bani 5,000 din gida ban koma in zauna. Nas level kenan. wannan da kai tsagila baba Allah saka wulla kai ba ni na faɗa ba fadila auta da ali da kila BCC mun yi zabe da mu huta abiya zama kwaɗe